لهم صفاتهم وخصائصهم وما يناسب طبيعتهم وفطرتهم. وفي المنهج النبوي يجد القارئ كثيرا من المواقف التي تدل على حسن تعليمه صلى الله عليه وسلم ورحمته وتلطفه مع الصغار، فهو أسوة المعلمين والمربين. وهو القائل: إن الله لم يبعثني معنتا ولا متعنتا، ولكن بعثني معلما ميسرا. خطابه صلى الله عليه وسلم مليء بالصدق والحكمة والرفق والرحمة، فصيح في لفظه، قريب في معناه، قليل في كلماته، شامل متنوع في عباراته، مقترن بإشاراته وحركاته، سهل الحفظ، قصير اللفظ، يرعى الجوانب الاعتقادية والتعبدية والتعليمية والاجتماعية والسلوكية والفكرية. ومن شواهد عنايته صلى الله عليه وسلم بالصغار ملاطفتهم والشفقة عليهم. يقول معاوية السلمي رضي الله عنه في وصف النبي صلى الله عليه وسلم: فبأبي هو وأمي ما رأيت معلما قبله ولا بعده أحسن تعليما منه، فوالله ما كهرني ولا ضربني ولا شتمني. رواه مسلم. أسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على تربية أولادنا ورعايتهم حسن الرعاية. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. bayan Allah, bayan godiya ga Allah da salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ina jan hankalinmu baki ɗaya mu ji tsoron Allah, domin ko tsoron Allah shine sababi da kuma hanya ta samun tsira da kuma cin nasara. Tsoron Allah da bin dokokin Allah shine sababi na samun shiriya da kuma samun babban rabo duniya da lahira. Allah madaukaki yana faɗi a cikin Alƙur'ani: wa man yuti'i Allaha wa rasulahu, duk wanda ya da'a ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yakhsha Allah, kuma ya ji tsoron Allah, wa yattaqihi, kuma ya kiyaye dokokin Allah, fa ulaika humul faizun, to waɗannan su ne masu cin nasara, masu samun babban rabo. As'alullah ta'ala an yaj'alani wa iyyakum minhum. Ya ku bayin Allah, tattaunawar mu ta yau kallo ne cikin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zagaye zamu yi da gewaya a cikin tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin koyo da dosano ilimi yadda ake tarbiyyar yara ƙanana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yawa daga cikinmu muna son mu ɗora yaranmu akan abin da muka fahimta, abin da muka yarda da shi, mu ɗora su akan su yi kaza su bar kaza, amma ba mu san hanyoyin da za a bi ba. Mun ɗauka hanyar tarbiyya ita ce zare ido da duka da zagi da dankwala a shari'a. Alhali kuwa in muka bi tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za mu ga abin ba haka yake ba. Ya bayin Allah, asirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine manzan
ubangijin halitta baki ɗaya, kuma shine shugaban manzanni baki ɗayansu, kuma shine shugaban masu tarbiyya da koyarwa, shine shugaban masu ilmantarwa a makarantu da ko'ina ake nema. Malamai a matakin ƙasa, malamai a mataki na tsakiya, malamai a mataki na jami'o'i, duk suna buƙatar su koyi hanyar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam yadda yake mu'amala da ɗalibai. To a cikin hakan akwai darussa in mutum ya karanta sirar ma'aiki sallallahu Alaihi wasallam masu kaiwa matuƙar wato kyawu da tsari da kuma wato kyautata hanyar shigar da ilimi da horarwa da ɗora yaro akan tafarki madaidaici. A cikin wannan duk wani mai koyarwa zai samu abin da zai samu na irin kyakkyawar mu'amala ta manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama da yara ƙanana, da kuma kyakkyawar kulawa da yake ba su, ba rena su yayi ba, ba hantarar su yake ba, amma yana kulawa da su kamar yadda za mu zo mu ji wasu daga cikin misalai kaɗan insha Allah ta'ala. Waɗannan bayin Allah suna buƙatar kulawarmu, su ne ‘ya'yanmu. ‘Ya'ya su ne abubuwan da Allah maɗaukaki in ya baka su, gida yake kyau, makaranta in babu yara ba ta daɗi, jin hayaniyarsu da ihunsa wani abin daɗi ne, abin alheri ne, abin murna, ba abin ta da hankali ba ne. Abu ne da in an shiryar da shi an ɗora shi akan tafarki za a amfanu da shi kuma a ɗora su akan hanya. Matakin farko da ya kamata mu sani shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗi: inna Allah lam yab'athni mu'annitan wala muta'annitan. Allah bai aiko ni a matsayin mutum mai kuntatawa mutane, mai tsanantawa mutane ba. Shine ta'annuti. In an ce ta'annuti shine sanya mutane fi anat, a sanya mutane a cikin kunci da damuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba a aiko shi dan ya sa mutane a cikin kunci da damuwa ba. Mutane kowa ya shiga ciki, babba ya shiga ciki, madaidaicin shekaru ya shiga ciki, saurayi ya shiga ciki, yaro karami ya shiga ciki. Yace walakin ba'athani mu'alliman muyassira, amma Allah ya aiko ni ne a matsayin malami mai sauƙaƙawa, malami mai bin hanya ta hanyar sauƙi ya ilmantar da mutum sallallahu alaihi wasallama. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ka ji ta a cike take da gaskiya da hikima, baya yi wa yara ƙarya saboda ya ɗora su akan abin da yake so. Kullum maganar da za ta fito daga bakinsa gaskiya ce. Wannan kuma yana cikin babban darasin da malami ya kamata ya ɗauka, ko a makaranta ko uba a gidansa. Kada kai wa yaro ƙarya. Yi wa yaro ƙarya hanya ce da yaro zai zo ya gane daga baya babansa ya faɗi abin da ba haka yake ba, to ka ɗora shi akan yin ƙarya, kuma har ƙarshen rayuwarsa shi ma zai ga tunda baba yana ƙarya to ashe ya halatta shi ma ya ƙarya. Hakanan maganarsa akwai hikima, a cike take da hikima. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cike take da tausasawa, da jin kai, da rahama. Lafazinsa mai fasaha ne, kuma ma'anar zancensa abinda kowa zai gane ne. Kalmominsa kaɗan suke fitowa amma ma'anoninsu masu yawa. In yayi magana kalma ɗaya zai amfani da ita amma ta shafi kowa da kowa, kuma ta shafi abubuwa daban-daban. In yana magana yakan yi ishara sallallahu alaihi wasallam, yakan ɗaga hannu ya nuna dama ya nuna hagu, ba tsayawa kawai yake ba, amma yakan yi amfani da hannunsa wajen nuna ishara, amma kuma ya hana ƙyafce da ido, domin wannan hali ne na mayaudara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ƙyafta masa ido, ai masa alamar cewa misali wani yana bayan mutum, yana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa magana, wani kuma daga bayan wannan mutumin yana kallon bayansa ya kyafta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido ai masa wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yaudara. Ko umarni zai yi a dau hukunci akan wani, to yana yin sa ne mubasharatan, ya kalli idan mutum ya ce Allah ya hukunta kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na shugaba kuma wanda yafi kowa iya koyarwa,
to baya kalmomi da za su ɗauki wato yaudara mutum ya zaci wani abu ake nufi alhali wani abun ake nufi ba wannan ba. Mu'awiyatu as-Sulami radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin sahabbai, wata rana ana sallah tare da shi a masallaci sai ya atishawa kuma ya tazancensa. Shi bai san in an yi atishawa ba a cewa komai ba, in a sallah ne shiru ake yi. Sai maganarsa, sai mutane suka haushi da fada, dan me za ka yi kaza, dan me za ka yi kaza. Da aka gama sallah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya ce, kaga sallan nan in mutum yana wannan ibadar da ake cewa sallah, to duk wani abu na zancen mutane baya inganta a ciki. Ba a surutu, ba a zagi, ba a hayaniya, ambatan Allah kawai ake da karatun alkur'ani. To daga ƙarshen kissar shine Muawiya yake cewa, fa bi abi huwa wa ummi, uwata da ubana su zama fansa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Yace ma ra'aitu, yace wallahi ban taba ganin mualliman qablahu wala ba'dahu ahsana minhu. Ban taba ganin wani malami mai iya koyarwa kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban taba ganin wani dan adam da ya iya koyarwa irinsa ba. Yace fa wallahi, na rantse da Allah, ma kaharani bai mun tsawa ba, wala darabani bai doke ni ba, wala shatamani kuma bai zage ni ba, amma ya darsa masa, ya dora masa wani darasi da har bayansa gashi nan ya zo yana ba mu labari cewa ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi masa. Kissar bawan Allah da ya zo masallaci ya fitsari mun sha faɗarta, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi shi a hankali, ya ilmantar da shi cewa masallaci ba wurin fitsari ba ne, ba wurin watsar da ƙazanta ba ne, amma wuri ne na ambatan Allah da karatun alkur'ani da bautar Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tausasa ma yara in yana magana da su. Anas radiyallahu ta'ala anhu yana ba mu labari, ɗan uwansa yana da tsuntsu ɗan ƙaramin kanari da yake wasa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san yaron da wannan tsuntsun, sai Allah ya karɓi ran tsuntsun nan wata rana, sai tsuntsu ya mutu. Tsuntsu fa na yaro ƙarami ɗan uwan Anas shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas yake ba mu labari, yace in kana annabi sallallahu alaihi wasallam la yukhalituna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi mu'amala da mu yara ƙanana, yakan shiga cikin yara ƙanana ya tambaye su, ya labarin kaza, ya kaza, me ake ciki. Amma ba mu irinmu yanzu, daga yaro ya zo a kore shi, ya zo masallaci tashi ka ba mu wuri, ya zo inda manya suke ta kai tashi nan babun ku bane. Alhali kamata yayi ya zauna tare da manya, ya koyi hali irin na manya. Anas yake cewa har ya taba gaya wa wani dan uwana yayin da tsuntsunsa ya mutu, annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da shi, ya aba umair ma fa'alan nughair. Ya sanya masa alkunya, ya aba umair, ya kai baban umair, ma fa'alan nughair, me labarin dan tsuntsunka ne da ake kira an-nughair, ma'ana dan tsuntsun nan naka. Shi ne ke ce masa ai ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya shafa kansa yana bashi hakuri. Kun ga ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba malamin manya ne kawai ba, ba malamin maza ne kawai ba, malamin manya ne, malamin mata ne, malamin samari ne, malamin malamai ne, malamin iyaye ne, malamin kowa da kowa ne, hatta yara ƙanana ku duba yadda yake mu'amala da su. Don haka korar yara da hantarar su ba hanyar ma'aiki ce sallallahu alaihi wasallama. Yana cin abinci da yaro ya wanke hannunsa ya zo ya tsoma a kwano ko akushin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cin abinci. Saboda tausasawarsa da amincewarsa sai ya bar shi, har idan ya ga yaron hannunsa yana yawo a cikin akushi sai ya ce masa, ya gulam sammillaha, ya kai yaro ka ambaci sunan Allah, ya koya masa in za a ci abinci to bismillahi ake cewa.
tun daga nan wannan yaron ya ɗauki wannan darasi, kullum zai ci abinci baya ɗauka kawai ya sa, zai ce bismillah. Ko gyaɗa zai ci, in zai kai ta baki zai ce bismillah. Ballantana abin da ya shafi abinci da abin sha. Sannan ya ce wa kul bi yaminik, kuma ka ci da hannun damanka, ba a cin abinci da hannun hagu. Wa kul mimma yalika, sannan ka ci gabanka. Kun ga yaron me yayi? Ya san hannunsa yasa yana yawo a cikin akushi, amma sai da aka koya masa abubuwa uku: faɗin bismillahi, da cin gabansa, in kana cin abinci kar ka ci gaban wani, sannan kuma ka ci da hannun dama, kar ka ci da hannun hagu. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa wannan. Mun san kissar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Mu'adh, har dora shi yayi a bayansa a jaki. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yafi kowa daraja a duniya, yana hawa jaki, ba hawa jakin kawai ba, har ya dora Mu'adh ibn Jabal a bayansa, har ya waigo lokacin yana saurayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ya Mu'adh, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Ya Mu'adh, ka san menene haƙƙin Allah akan bayi, kuma wannan haƙƙi ne Allah ya wajabta wa kansa dangane da bayinsa? Har zuwa ƙarshen kissar da kun santa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tausasawarsa, yana sallah, yana bada labari da kansa, yace inni la adkhulu fi as-salah, nakan shiga sallah, wa ana uridu utilaha, nakan so in tsawaita sallah, in yi dogon karatu. Fa asma'u buka as-sabi, can sai in ji wani yaro yana kuka a masallaci. Fa atajawwazu fi salati, wannan sai ya sa in sauri in rage sallar, in rage mata tsawo, nan da nan ai sauri, saboda uwa ta je ta kula da ɗanta. Kulawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har a cikin sallah. Yana sallah, yana so sallar ta yi tsawo, amma in ya ji yaro yana kuka sai ya fasa tsawaitawar, sai ya takaita sallah saboda ya sallami mutane, uwa ta je ta kula da ɗanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da Ibn Abbas babban darasi a rayuwa shine kula da tauhidi. Yace masa, ya gulam ihfazil inni uallimuka kalimati, zan koya maka kalmomi. Ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Sannan ya bayin Allah, mu kiyaye abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da shi. Muru auladakum bis sala, ku umarci 'ya'yanku da sallah. Wa hum abna'u sab'in, yayin da suke shekara 7. Duk dan da ya kai shekara 7 a rika umartarsa. Sallar bata hau kansa wajibi ba tunda ba baligi bane, amma tun yana shekara 7 a rika umartarsa. A ce kai yi alwala mu je masallaci, tashi kai sallah. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10, amma an suka kai shekara 10 to in sun ƙi haddukansu a yi. Ku duba ku ga inda manzan Allah ya ce a yi duka, a me ba in an ɓata maka rai ba, a an ƙi sallah. Amma yanzu mutane da yawa ba ruwansu da sallar 'ya'yansu, ya fita ya zo masallaci bai tashi 'ya'yan ba zai ce taho mu tafi ba. Allah ya kyauta. Manzo sallallahu alaihi wasallam, darasi na ƙarshe da za mu tattauna, ya bayin Allah, a cikin tarbiyya kar a manta da addu'a. Addu'a babban sababi ne na gyaran tarbiyya. Ku duba ku ga addu'ar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Abdullahi ibn Abbas. Wata rana Abdullahi ibn Abbas yakan je gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wurin gwaggwansa Maimunatu bintul Harith, ‘yar uwar mahaifiyar shi Abdullahi ibn Abbas, har yakan kwana a can. Wata ran yana ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga banɗaki, sai ya ga ya shiga ba ruwa, sai ya ɗauki salka ya zuba ruwa a ciki, ya je ya ajiye ta a ƙofar banɗakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dawo gefe ya koma can ya zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito daga banɗaki ya buɗe, ya ɗauki ruwan nan ya yi amfani da shi. Da ya fito ya tambaya wane ne ya kawo ruwan nan ya aje, aka ce Abdullahi ne, wato Abdullahi dan Abbas. To shi ne yi masa wannan addu'a, ya ce Allahumma faqihhu fid din wa allimhu ta'wil.
ya Allah ka bashi ilimin fiqhun addini kuma ka ilmantar da shi fassarar alqur'ani. ku duba in ana zancen malamin tafsiri ana zancen malamin fiqhu dole a kawo Abdullahi dan Abbas saboda me tasirin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. dan haka kai ma ya uba da kake da yaya ka daure ka rike wa yayanka addu'a ta alheri. ya Allah ka kintsa waɗannan yara, ya Allah ka shiryar da su, Allah ka ɗora su akan tafarki, kuma ka kiyayi mummunar addu'a kan ‘ya'yanka da tsinuwa, don ya ɓata maka rai ka ce lalatacce, tambaɗaɗɗe, Allah ya maka kaza da kaza, wannan duk mummunan zance ne, saboda wannan abin zai bi shi, kuma in ya bi shi sakamakon zai dawo kanka. Mutum nawa aka samu sakamakon tsinewa ‘ya'yansu da musu magana marar kyau da ta yi musu tasiri a rayuwa, su ‘ya'yan su suka zama sanadiyar mutuwar uban ta hanyar duka, wani ma yanka da wuka, saboda me ya yi masa addu'a mummuna, yaro ya tabarbare bai zama mai tarbiyya ba. ‘Ya'yan uwa musulmi, saboda yawan maganganun da suke cikin wannan, dole ne mu saurara a nan, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace wajen tarbiyyar ‘ya'yanmu. ألا وصلوا وسلموا على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فقد أمركم الله تبارك وتعالى بذلك حين يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. ya Allah muna roƙonka ka taimake mu, ka dora mu akan tafarki, Allah ka kintsa mana ƴaƴanmu, Allah ka dora su akan tafarki madaidaici, Allah ka hana su lalacewa da balbalcewa da shiga hanyoyin bata na tunani, bata a aikace da bata na maganganu. Allah ka shiryar da maganganunsu, ka shiryar da ayyukansu, ka shiryar da tunaninsu, ka dora su akan abin da yake shine daidai. Allah ka hada mu da su wajen da'a gare ka da kuma koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ka ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali, Allah ka taimaki shugabanninmu, ka dora su akan tafarki madaidaici, Allah ka sanya musu tausayi da rahama. Ya Allah muna roƙonka halin da al'umma take ciki na wahalar rayuwa, Allah ka sauƙaƙe, Allah ka sauƙaƙe, Allah ka yassare, Allah ka arzuta mutane al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da za su ci. Allah ka yassare musu wannan kuncin rayuwa da ake ciki. Allah ka sauƙaƙa farashin kayan abinci. Allah ka sa mana albarka da abin da ke cikin kasuwa da wanda ke cikin sto da wanda ba a zo da shi kasuwar ba ma. Ya Allah muna roƙonka ka sanya mana albarka a wannan rayuwa. Allah kuma ka sanya mana san junanmu da kyautata alaƙa tsakaninmu. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.